kuwa inda yake mintini linzami dokin jamini ba zan saki da na sani ba. Kana kishi na sani makuwa inda kai mintini ragamata kai ke jamini ba zan saki da na sani ba. Tabbacin kin rike a ƙasan inuwar ki zan fake ba zan taɓa yin kukan rashi ba. A kawai na kin isar mini kulawa ta kin mini ko makiya za su fara mini akan ki ba zan ko guje ba. Ni na san kunci zai kore in babu ke ba farin ciki ke kike yayan bakin ciki in ban ganke ba har kuka nake ba zan jure dogon rashi ba.